inda aka yi turmi daya inda shi bindigan tudun wada ya yi nasarar kashe Hassan Dorawa a turmi na farko. Kuma ku biyo mu domin gani yadda za a ci gaba da fafatawa a wannan damben gargajiya da aka shirya ma sarauniyar 'yan mata na nan garin Jaba da ke karamar hukumar Kebbi. da shan Allah abin da ka iya kasa ba na ce ina tuna bangoji na gwani wani ganawa da shawarar ka shine naka samari shege ka basa kowa ya limi ya da shi Let's go.